miji na Aisata zakin Nijar, ango na Malika gimshikin 'ya'yan Nijar, zaki mai gyara ƙauyuka har da burane, zaki mai girka ayyukan tarihi ne, mai haɗa kan 'yan ƙasar mu Nijar zaki ne, kuma shi mai hankulin zama da jama'a ne, zaki tsarin ka baba ya burge mutane, 'ya'yan Nijar muna faɗin ka gama lafiya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar, insha Allahu baba za ka gama lafiya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar, insha Allahu baba za ka gama lafiya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Yusufu shugaban jama'ar Nijar, insha Allahu baba za ka gama lafiya. Yau maza mata 'yan kasar mu Nijar na jijina wurin zaki shugaban kasa namijin duniya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Shekarun ka na milki da kai zaki duka mun yaba, ka sami lambar yabo cikin kowace nahiya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Zancen aikin ginin kasa zaki ka kware, ko makiyanka sun fada sun ce ka iya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Samfursan ne ake kiran zaki 'yan Nijar, don aikin ci gaban kasa ba wata shayayya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar. insha Allahu baba za ka gama lafiya. Wani fanni na rayuwa zaki yayi mana dumbin aiki a gaida baba makatan biya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. A fanni na tsaron kasar mu zaki duka mun yaba, a shiga da fice cikin kasa ko Da lafiya. Aisha da Malika baba za ka gama Gashi lafiya. motocin jami'an tsaro kai kawo suke don kare duka salmu ta zauna lafiya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar. insha Allahu baba za ka gama lafiya. Fatan da muke Ubangiji ya tsare Nijar ya kare mana shugabanmu baba ya kai lafiya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Zaki kai ne ka haɗa kan 'yan Nijar duka ba bambancin kabila mun zauna Da lafiya. Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Zaki kai ne ka zama abun koyi duniya ga mai mulkin da ya haɗe kan Da jamhuriya. Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Shugabanni na Afirka baba sun yarda ma duka gurin kokowar kudin Afirka su zamto daya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Haka taron Afirka iya a ƙasar Nijar zaki kai ne mafari sunanka a duniya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar. insha Allahu baba za ka gama lafiya. Zaki ne shugaba na farko Nijar duka da ya alkawari na sai ta mulkin demokuraɗiyya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Yanda an kai zaben Nijar ya hau mulki lafiya in ya gama nashi za ya mika shi a lafiya. Da Aisha da Malika baba za ka gama lafiya. Ki kai ne shugaba na farko fannin bin ka'ida i girmama dokar ƙasa ta fannin demokuraɗiyya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar. insha Allahu baba za ka gama lafiya. Baba da zuwan ka Nijar ta ɗaukaka, to da na ga ilimi yau ya haskaka. Wani na lafiya sai a yaba maka, ana ma da kiwo tsarin duka, to sannan tsaron ƙasa kuma ya haɓaka. Kai gyara kake kana yi mana ayyuka, kai baban muka iyaka huta. Muhammadu Isufu shugaban ƙasa ka gama lafiya. Kayi rawar gani na Aisha da Malika, Muhammad Isufu shugaban jama'ar Nijar. insha